sunana Maryam Usman, na da aure kuma na da yaya uku. Na fara amfani da Lydia Ayi din tun shekarar 2015. Abinda ya sa na fara amfani da Lydia Ayi din shine da muka je asibiti sai gaya mana wai bai da wani sanadari a jikin shi kuma zuciyana ya fi kwance da shi. Mijina ya san na amfani da Lydia Ayi din shine ma ya kai ni asibiti wanda ya jan samu. Canjin da na fuskanta shine da na farko amfani da Lydia Ayi din a shekarar 2015 ina da yaya uku. To bayan shekaru biyu mijina ya ce ina tsanƙwani yaro sai na koma asibiti an je an cire min Lydia Ayi din. To da na aiko a shekarar 2017 sai na koma asibiti din an je an sa min wani Lydia Ayi din. To duk da canji da na karanta da na fuskanta yanayin al'ada na shine al'ada na yana zuwa min da ɗan yawa wannan kuma ya kai kaman watanni uku zuwa hudu. Ni kuma ina jin daɗin wannan tsarin iyali da na zaɓa saboda ni da mijina muna jin daɗin rayuwarmu kuma bana kawo mashi ahuwa wai sai wani lokaci da ina yi da shi. Mijina ma yana jin daɗin wannan tsarin. Da mun je asibiti ne an gaya mana zancen Lydia Ayi din. Eh zan yi ba masu aure shawara su yi amfani da Lydia Ayi din tunda ni na riga na gwada na ga yayi min kyau dole zan yi ba su shawara su yi amfani da shi.